duk da muna zamanin sauri. Me yasa ya rubuta makara wajen zaman tattauna aure? Yalla ba kai ba kace 10, ka zo kace 12, kuma ka zo kace 11. Da yake mu ba ma wani abu shine muka yi sauri muka zo. Ita kuma tana wajen aiki. Ga shayi nan. Lokacin sha ya wuce. To biskit fa. Ciwon suga gare. Ya zo a lokacin sa. Yauwa ga tana ai ta zo. Shalele, sunan shi Babu Rawo, mataimakin kwamishinan 'yan sanda a Badlapur. Sannu? Yawa. Sunan Tariya, 'yar wata ce. Duk da cewa aikin ta ya shafi na'ura ne tana matukar kauna 'yan sanda. Wannan yasa ta ce in dai za ta yi aure to dan sanda za ta aura. Na turo maka bayanai a kaina ba? To me ra'ayinka? Ganin bayananki a WhatsApp sun burge ni ba kadan ba. Na gode. Zan so maka wasu 'yan tambayoyi a bainar jama'a in dai hakan ba zai zama matsala ba. Duk tambaya ki an Toyota. Zuciya mu daga Babu Rawo. Ina son haka. Da fari me yasa ka shiga hukumar 'yan sanda? Saboda kuɗi. Ba wai saboda kishin aikin bane? Kishin ganiya. Ba yana dagewa motsa jikin safiya da kuma atisayen horarwa ba ne don kawai na sa kayan aiki marasa daɗi a jiki da kuma takalma masu cin kafa ba don kuɗi nake yi. To me yasa sai aikin 'yan sanda? A wasu sassoshi shigar da ƙara ake kai rashawa. Waye sa shigar da ƙara muddin yana sashen yaƙi da rashawa. To kare. Ya kare. Wasan na'ura yake bugawa yaro na mayan abin ne. Na fahimta. Motsa jiki ba na wannan hamagon ba ne. Da za ka kama mai laifin fyaɗe na dalhi ɗin nan me za ka masa? Farko zan tambaye shi nawa ne aljihunsa. Sannan sai in kwamishe su duka. Daga nan kuma sai in ce masa kare sake. Hakan na nufin kenan ko numfashi ba za ka yi ba in ba karuwa a ciki. Shakka babu. Abin da yasa na zo na ma wani aikin rijista ne. Wace rijista kenan? Kyakkyawan tambaya. Wani tsohon minista ne ya tambata farantinsa a ƙasa sannan ya lafka matarsa a jikin bango da abinci bai daɗi ba. Cikin ikon Allah sai aka kawo al'amarin gabana. Saboda bari da ne magana ta sha ruwa an bani fili ta dubu. Wasa ya zo ƙarshe. Kayi wasa mai kyau hamago. Taimako! Me ke faruwa ne?